Yadda za ka tsufa da ƙarfi da kuma lafiyar azzakari. A yau dai yan uwana maza da mata ina mana gaisuwa, ina mana kuma sallama irin na addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. A yau dai mun kawo muku haɗi ne na musamman. Wannan haɗi dai ba kowane irin haɗi ba ne face yadda za ka tsufa da ƙarfi da kuma lafiyar azzakari. To ku biyo ni cikin shirin domin ku ji shin yau wannan haɗin ne yadda mutum zai tsufa da ƙarfi da kuma lafiyar azzakarinsa. Ba dukkan maza ba ne suke tsufa da lafiya da kuma ƙarfin azzakarinsu ba. Wasu matan daga samartakarsu suke da raunin gaba. Masu matuƙar sa'a ne su ne waɗanda idan shekaru sun soma ja, a wannan lokacin ne gabansu ke sakewa na rashin ƙarfi, wato na azzakari. Akwai waɗanda Allah ya musu baiwar lafiyar azzakari ba tare da sun sha magani ba, daga yarintarsu zuwa tsufansu duk cikin kuzari suke. Kada ku manta kafin mu ci gaba, idan wannan shine zuwanku na farko, kada ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe. In kuma kun danna mana dacen ba, to yanzu abin da muke bukata shine ku danna mana alamar nan ta like akan bidiyo ɗinmu. Mun gode. Shi kansa azzakarin tamkar injin mota yake, yana buƙatar kulawa na musamman domin ganin namiji ya samu damar tsufa da lafiyar gabansa. Baya ga abinci da kuma abubuwan sha da ya kamata maza su rinka kulawa wajen cinsu, saboda yadda suke jawo raunin gaba. Da akwai kuma wasu hanyoyi guda 7 da ya kamata duk namiji ya rika kulawa da su domin gyara gabansa, muddin yana so ya rinka cin gaban matarsa. Yanzu dai za mu jera muku waɗannan hanyoyi guda 7 da muka ce wanda ya kamata a ce ana amfani da su domin ganin cewa an tsaftace azzakari domin mutum ka tsufa da kuzari da kuma ƙarfin azzakarinka. Na ɗaya akwai tsafta. Tsafta cewa ya zama dole a duk kullum namiji ya tsaftace gabansa aƙalla sau 3 a rana da ruwan ɗumi. Za ka tabbatar ka wanke azzakarinka zuwa ƙasa maranka, duk wajen da yake da gashi ka tabbatar da ka tsaftace shi yadda babu wani dauɗa ko ƙazanta da zai samu wajen ɓuya. Na biyu akwai aski. Aski dai barin yawan gashin gaba yana iya baiwa cututtuka damar shiga jikin namiji har ma ya shafi matarsa. Sai idan mutum ya tashi aski, ana so ya yi shi sai ko kuma ya yi shi talkwabo, shine abin da ya fi dacewa ga gashin gaban kowane namiji domin samar da lafiyar azzakarinsa. Idan gashi ya yi yawa, duk yadda aka yi ƙoƙarin tsaftacewa, shi dole sai datti ya samu mafaka. Abu na 3 a nan shine kula da ƙananan ƙuraje. Duk yadda ka ga wani ƙurji ya fito maka a gaba, kula da ƙananan ƙuraje kamar yadda na fara bayani. Duk yadda ka ga wani ƙurji ya fito maka a gaba, kada ka yi gaggawan ka ce za ka matse shi. Ka yi ƙoƙari samun maganin kashe ƙuraje ta hanyar ganin likita, wato likitanka. Maza da dama sun sha bayanin cewa suna samun lahani ne wajen sakaci da irin haka. Sai kuma abu na 4 shine tsaftace kamfai. Tsaftace kamfai, in muka ce haka mai ana muna nufin ƙananan kayan da namiji yake sa a ciki. Akwai wasu mazan da sai su yi kwana da kwanaki
suna maimaitawa. Saka kamfai guda ɗaya a jikinsu kuma ba tare da sun tsaftace shi ba, wanda hakan yana jawo cuta ya shiga gaban namiji. Don haka tsaftace wandon ciki yana da muhimmanci. Sannan abu na 5 shine kula da hanci, kula da abinci, wato abincin da mutum yake ci. Ana so mutum ya kula da wani irin abinci ne yake ci. A abincin da ake so mutum ya kula domin ya tantance wani irin abinci ya kamata ya dinga ci, kamar irin zaki da yawan cin maiko yakan jawo raunin gaba. Bai kamata ba a ce namiji ya dinga yawaita cin zaki da kuma yawan cin abu mai maiko. Don haka kulawa da abinci da kuma kayan shaye-shaye da maza ke amfani da su suna da tasiri ga lafiyar mazakuta. Haka kuma duk wani lokacin abinci mai wari ko yami ko kuma wari, ya kamata a ce maza su dinga ƙaurace ma waɗannan abubuwa. Ko kuma taba, shan sigari suna da yi wa azzakari illa, kamar yadda masana suka tabbatar. Irin su albasa da tafarnuwa abinci ne da suke fita a gaban namiji idan ya yi amfani da su kamin jima'i. Abu na 6 shine shafe-shafe. Wasu mazan suna yi wa azzakaransu shafe-shafe, ta shafa wannan ta shafa wancan, shafa foda da turaruka da sukan iya yi musu illa a gabansu. Shi azzakari ba fuskar mace bane da za a masa irin waɗannan shafe-shafe. Don haka sai a kiyaye. Duka dai ana maka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Domin samun shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun sake bidiyo mun ɗora shi ne a danna mana subscribe. Ta hanyar nan ne za a dinga samun sababbin shirye-shiryen mu. Sannan kada ku manta da danna mana alamar nan ta like. Mun gode, sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon shirin.